idan annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce maka Allah na saukowa ƙarshen kowane dare daga sama ta 7 zuwa sama ta 1, in ka ce al'amarin Allah na saukowa, to yanzu ba za ka taɓa sanin Allah a gaskiya al'amari ba. Kuma barin gaya maka, ko mahaifinka ko malaminka zai gaya maka ga yadda ike, kuma ka ƙi yadda da wannan abun, ka je ka yadda wani abu ya shiga kwakwalwarka, to za ka yi ta samun tangarɗa. Haka duk yarinyar da ka gani kana so ka nemi aurenta, duk bazawarar da ka gani in ta faɗa maka halinta ko, to ka yadda. In ta ce maka kana so na to amma fa ina da fushi, kaka ce haba ai ba komi fushi a haba ai ba komi ai a'a, ka ɗauki wannan maganar da muhimmanci. Sannan ina da 'ya'ya marayu, za ka iya rike su? Duk waɗannan abubuwan ka saka su, ka lura da su, to shine daga ƙarshe sai ka je ka auna ta a faifai, ka ga zai iya yiwuwa yanzu ka santa kenan, amma ɗanzu ka ganta ne ta wuce ta sha jambaki da gazal, kana ganin ga wata haɗaɗɗiyar amarya, to ashe akwai wasu matsaloli a gefe. Ko kun fahimta jama'a? Ka zo neman ta sai ta ce ina da aljanu, ina tashi da daddare ina shaƙe maza. Ana iya ayatul kursiyu kaga, wato ko yana da kyau in ana baka bayani dangane da hali, to Allah yana ce maka huwallahu la ilaha huwal rahmanu huwa, duk ka san waɗannan siffofin, karkai inkari, kakkai tawili, kakka ƙara. To duk abin da annabin shi ya faɗi game da shi sai ka yadda. Kun ji mataki na farko na sanin Allah. To in ka san Allah a wannan halin ko, to shine ka samu ilimi game da Allah, to shi yake kira ilimin tauhidi. To sai kuma sai ka tafi wurin malamai, sai su koya maka ilimin fiqhu. To yaya za a bauta wa Allah, shine ilimin fiqhu. Don haka ilimin fiqhu ilimin sanar da bautar Allah ne, ilimin tauhidi ilimin sanin Allah. So ilmomi ne da suna da alaka da juna, amma mabambanta ne, kuma kowanne bai gaza daga muhimmanci game da ɗan uwan shi ba. In ka san Allah baka bauta wa Allah ba, an samu matsala. In ka san Allah ka bauta mai ba yadda ya ce ba, an samu matsala. Idan ka bauta wa Allah yadda ice amma baka san shi ba, to ba shi ka bautawa ba. Don haka kullum muke riƙe wuta akan kar